Purchase your tracks today. Shabai abalibi inni yani Kudi sa James King Komedina Shaya Medina Komedina Shaya Medina Shaye illani Shaye illani Shaye illani Shaye illani Shaye illani mutane ba su gane ba me shaye me yasa baka hangen gaba kan kai wani kai yayi kuma bai ci riba ba mu kuma shaye hauka kai magana kan gaba mu gyara guje asara gaiye shaye illani shaye illani shaye illani Yo, manya da yara kowa shaye-shaye a cikin ƙasa. Idan na tina wannan zuciya na yakan tabbasa. Da ni da kai da ke da ku ina so ku matso kusa. Ina so in yi tambaya fatan kuna da amsa. Shaye-shaye bai da riba me yasa muke bidarsa. Ƙasa cikin masifa kowa ya je ya ta kansa. You gotta make sense if you wanna be the best. Thing is up the rust is fast. But concept shawara daga gare ni kar ku so ku zo da reni. Shaye-shaye illa ce dan Allah ku saurare ni. Banda kuwa banda komai bakin zance ke gare ni. Sajamin small boy silent din manya gare ni. Kore yaushe tunani nake ya zama kai ga tsani. Muna so mu ma mu fi ba mu so a ce an fi mu. Shaye illani shaye illani shaye illani shaye illani Hajiya Hawa mata Probus tace na faɗa muku da za ku daina shaye ai zai fi muku ita ce ta ɗauki nauyin wakar sanar muku da Profesa Hajiya Hafsa uwar marayu tana so mu koyi dogaro da kanmu sannan mu ma marayu da Tamariya Mahmud Kunku da ta so mu karu Bishinar ilimi ta ba mu yan dabaru matan ciyaman Bunkure na gaishe ku Hajiya Binta Abdulra'uf na gaishe ki Hajiya Jamila Abdulra'uf ke magaki Hajiya Aisha Abdulra'uf na saki Hajiya Hannatu Abdulra'uf na gaida ki matar bayis ciyaman ke ma za na sanya ki Hauwa ku Abba ke ma za na sanya ki shugabar maza ba a ake ma za na sanya ki Balaraba Abdu da kirawo sunanki matar Nuhu Zara ke ma na gaishe ki Hajiya Talatu Kumurya na sanyo ki Tsohuwar zonal human leader ake magaki Hajiya Amina Abubakar shi ne sunanki ke ma SSA cikin tsarin na sanyo ki Salama ya haya ke na gaishe ki so babazo kasala na sanyo ki baby uba ola ke na gaishe ki shaye illani shaye illani shaye illani shaye illani shaye